ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kalla. Umaima Sani Abdulmomin ke fatan kun waye gari lafiya a cikin shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan majalisar wakilai da dattijai a Amurka sun aike wasikar buƙatar shigar da Taiwan cikin mambobin hukumar lafiya ta WHO. A yau Rasha ke shirin bikin cika shekara 70 da kawo ƙarshen yakin duniya na biyu a Turai. Sai dai yayin da ake shirin bikin cikin yanayi na taka tsantsan saboda annoba, Belarus ta shirya gagarumin biki. A jihar Kano, Najeriya kuwa al'umma ne ke ci gaba da koke da halin da fannin lafiyar jihar ya tsinci kansa saboda fargabar cutar corona. A matsayin da ake a yau baka da lafiya, za ka je asibiti babu likita, za ka je asibiti babu magani. In ka je asibitin likitocin ma tsoron gaske. Yanzu idan ka je da asibitin da ka sani a jihar Kano, ba wani asibiti da za ka je ka samu fully equipped da kayan aiki da su likitocin a tsaya ma a saurare ka. To za mu ji yadda wannan yanayi ke ci gaba da haifar da mace-mace a Najeriya da masana shari'a sun soma fashin baki dangane da matakin kotun koli na warware hukuncin wata babbar kotun kasar kan tsohon gwamnan jihar Abia Oji Uzo Kalu wanda ke zama mawakafi tun a Disambar bara. To wannan zama da ya zama zaman mala, ma'ana ba shi da wani tasiri, ba shi da wani abu nan, kuma ko da an yanke masa hukunci to ba za a kirga shi a cikin zama da ida ba, sai dai sake daga sabo. In misali an ji shari'a kuma an sake tabbatar da laifi, in kuma tabbatar ba shi kenan. To za mu ji wannan da ma wasu rahotannin, amma sai bayan na karanto cikakkun labaran duniya. Rasha na shirin bikin cika shekara 75 da kawo ƙarshen yakin duniya na biyu a Turai. Kwana guda tsakaninta da makwabtanta na yammaci. A wasu yankuna an soke duk wani shirin gudanar da biki saboda annobar cutar corona. Ba za a gudanar da faretin sojoji ba kamar yadda aka saba gani, amma shugaba Vladimir Putin zai yi wa 'yan ƙasar jawabi, sannan jiragen sojoji za su yi wasa a sararin samaniyar birane 40 na ƙasar. Sai dai a Belarus za a gudanar da faretin sojoji kamar yadda aka saba, da kuma yiwuwar gudanar da wasu taruka da ke haɗa cunkoson jama'a. Hukumar lafiya ta WHO ta nuna damuwarta kan rashin ɗaukan isassun matakai don hana yaɗuwar cutar corona a Belarus ɗin. Fadar White House ta ce sakatariyar harkokin yaɗa labaran mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ta kamu da cutar corona. Ms. Miller is also married to Stephen Miller, who's a senior advisor. Wakilin BBC ya ce Katie Miller, wacce ke auren ɗaya daga cikin manyan masu baiwa shugaba Trump shawara, Stephen Miller, ita ce ma'aikaciyar fadar ta biyu da aka samu ɗauke da wannan cuta a wannan mako. A ranar Alhamis aka samu wani ma'aikacin soji da ke aiki sosai da Mr. Trump ɗauke da wannan cuta. Shugaba Trump da mataimakinsa da kullum ke cikin hidima ana yawan ɗaukan samfurinsu wanda ke nuna ba sa ɗauke da cutar. Trump dai ya ce bai damu da yaduwar cutar a fadar White House ba. A nan kuma shugabannin kwamitin harkokin ƙetare na majalisar wakilai da dattijai a Amurka sun aikewa kusan ƙasashe 60 wasiƙa, inda suka buƙaci goyon bayan shigar da Taiwan cikin mambobin hukumar lafiya ta WHO. Wannan wasiƙa ta buƙaci hakan ne domin haɗa kai a yaƙi cutar COVID-19. Taiwan is not a member of the United Nations. It's been excluded from the UN Health Agency. Wakilin BBC ya ce Taiwan ba mamba bace ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma an cire ta daga hukumar lafiya ta WHO saboda adawar da China ke nunawa a kanta, wadda ke kallon Taiwan a matsayin wani yankinta. 'Yan Republican da Democrats sun ce ya zama dole ƙasashe su yi watsi da matsin gwamnatin China, tare da jaddada cewa Taiwan na da ƙarfi da kuma ƙwararru a fannin kiwon lafiya da duniya za ta buƙata. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaron Amurka ta zargi China da ƙaddamar da abin da ta bayyana da bayanan bogi da ƙarya akan cutar corona. Wata babbar jami'a ta ce jami'an diflomasiyyar China sun ƙirƙiri wasu shafukan bogi a kafofin sada zumunta kamar Twitter, inda ake yada farfaganda. Jami'ar ta ce hikimar yin hakan ita ce nuna wa duniya cewa China ke kan gaba wajen shawo kan annobar maimakon sillar ɓullarta. Sannan ta ce an kuma samu irin waɗannan saƙonni daga Rasha, sai da babu shaidun da ke nuna cewa akwai haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu. China dai ta musanta tana yada waɗannan zarge-zarge, sannan ta ce Amurka ce da kanta ke shirya wannan bita da ƙullun.
Kwamitin tsaro a fadar gwamnatin Amurka ya musanta akwai hannun ƙasar a wani yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba kan shugaba Nicolas Maduro na Venezuela. A wani saƙo da ya wallafa a shafin Twitter, kwamitin ya ce in dai akwai hannunsa da zai aikata haka ne a bayyane kuma zai yi tasiri ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Wannan saƙo na zuwa ne bayan mahukunta a Venezuela sun sanar da cewa suna tuhumar wasu Amurkawa biyu, Luke Denman da Iron Berry, da shiryawa ƙasar manaƙisa da ta'addanci. Suna cikin mutane akalla 17 da dakarun Venezuela suka cafke ranar Lahadi a ƙoƙarin tsallaka iyakarsu daga Colombia. An dai nuna Mr. Denman a kafar talabijin ƙasar ranar Laraba inda yake amsa da hannunsa a ƙoƙarin kifar da gwamnatin Maduro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu soma da batun annobar corona. Alƙaluma sun nuna cewa akwai mutum miliyan 3.800 da aka tabbatar sun kamu da cutar corona a faɗin duniya, inda 268 kuma daga cikinsu suka mutu. To domin jin halin da ƙasashen duniyar ke ciki a yakin da suke da annobar cutar corona ga Aisha Sharif Baffa. A Najeriya ƙarin 'yan ƙasar 386 ne aka tabbata a ranar Juma'a sun sake kamuwa da cutar corona. Adadin masu cutar a ɗaukacin ƙasar ya kai 3,912 in ji hukumar daƙile cutuka masu yaduwa ta ƙasar NCDC. A saƙon Twitter da ta fitar a daren Juma'a, hukumar NCDC ta ce mutum 78 sun warke a cikin sa'a 24 da ta wuce. Yanzu duka waɗanda suka warke daga annobar sun kai 679 a faɗin ƙasar. Jihar Legas an sake gano mutum 176 da corona ta shafa. Jihar ce kuma annobar ta fi kamari kuma ta fara bulla a Najeriya. A Ghana mafi yawancin waɗanda suka kamu da cutar corona a ƙasar sun warke ba tare da fuskantar wata babbar matsala ba. Sannan fargaba da tsoron waɗanda ke kamuwa da cutar ya ragu a tsakanin al'ummar ƙasar. Ita kuwa gwamnatin Birtaniya ta sanar da cewa za ta riƙa killace duk mutanen da suka shiga ƙasar na tsawon kwanaki 14, in banda mutanen da suka shiga ƙasar daga Jamhuriyar Ireland. Ana kyautata tsammanin za a fara amfani da wannan mataki ne daga ƙarshen watan da muke ciki. Birtaniya ta ɗauki wannan mataki ne a wani yunkuri na daƙile yaɗuwar cutar corona a ƙasar. An samu babban mataimakin shugaban ƙasar Amurka Mike Pence da cutar corona kwana guda bayan an samu wani ma'aikacin fadar gwamnatin ƙasar da cutar. Sakatare yaɗa labaran Mr. Pence, Katie Miller, an same ta da cutar ne a ranar Juma'a. Yanzu haka dai an fara yi wa Mr. Trump, wato shugaban ƙasa, da kuma mataimakin nasa Mr. Pence gwajin cutar a kowace rana. Yanzu dai akwai mutum fiye da 76,000 da suka mutu a Amurka bayan suka kamu da cutar corona. Kuma tuni wasu jihohin ƙasar suka fara sassauta dokar kullen da aka sanya. To madalla, a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To shirinmu na ra'ayi riga a jiya Juma'a da yammaci ya tattauna ne kan tasirin magungunan gargajiya a nahiyar Afirka kan cututtuka daban-daban, musamman wajen takaddama da warkar da cutar corona a wannan lokaci. Wasu daga cikin mahalarta muhawaran sun tofa albarkacin bakinsu kan tasirin magungunan gargajiya. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da Abdulhalilu ya haɗa mana. Da dama daga cikin waɗanda suka halarci muhawarar kai tsaye ta waya sun yi tsokaci game da lamarin maganin gargajiya. Dr. Idi Ilyasu mai nasara shine ministan kiwon lafiya na jamhuriyar Nijar, ga kuma kaɗan daga cikin abin da ya ce. Shi wannan magani wanda ake ce ma koro organic iccen tezarar gade ne. Tezarar gade ko kowa san maganin da take yi. Kuma ana amfani da ita cikin maganin masassarar malaria. Ana amfani da ita cikin ciwon anagu. Ana magani da ita ciwon majina. Abin da yasa yalla abun ya ɗan kace kuce saboda abun kamar bai bi ba hanya ta wadda ƙungiyar duniya ta kiwon lahiya take so. Dr. Sani Nasiru Garzo ƙwararren likita ne a Najeriya, shi ma ga kaɗan daga cikin abin da ya faɗa. Maganin gargajiya yana da nasa tasiri ga kowace al'umma kuma akwai masu yin sa. To amma da ike ba a riga an tantance shi ba, aka zamanantar da shi, aka rubuce shi ba, to yakan sa mutane su shiga shakku ko kun koda suna amfani da shi din ba sa faɗa. To wannan yunkuri da aka yi zai sa a taimaka wa su masu gargajiyan nan a tantance magungunan su, a rubuce su, a ba su patent ɗinsu, su rinka cin ganiyar aikin da suke yi, sannan kuma suna taimakawa al'umma.
Kuma mun ji ra'ayin wasu 'yan ƙasashen Afirka da ba su samu damar halarta ba kai tsaye game da maganar ta maganin gargajiya. Sunana na Garba Abdulrahman daga nan Wagadugu babban birnin kasar Burkina Faso. Gaskiya abun da nake gani ra'ayina game da maganin gargajiya na warkar da cututtuka musamman annobar coronavirus to yana da kyau gaskiya domin akwai inda maganin asibiti zai iya aiki akwai kuma inda maganin gargajiya zai iya aiki to yana da kyau a yi amfani da maganin gargajiya. Ni ne Abu Mamman daga Yamai babban birnin Nijar wanda ake malakanin Abu Hari. Ni ina ɗaya daga cikin masu wannan ra'ayi kwarai na wannan harkan magani na mana gargajiya wanda muka yi sake murya mamma ne aka bar bayan Nijar irin su Burkina na sani su Burkina su Ghana su Cote d'Ivoire su sun jima da suka ba wannan abu ƙarfi har da sanin hukuma ma da sanin likitoci an ga na zamani sai ka ga likita ma ya baka shawarar ka ka sai wannan magani amma munan Nijar da ka ne mutum da abin ma sai ya kwatanta maka ba kama san abin da kake ba maganin ga itacen mu ne ake ɗiba a ta a sarrafo a maido a kawo mu. Sunana Musa Sabitu daga Agadas a jamhuriyar Nijar. Maganin gargajiya daga Madagascar magani ne wanda ya kamata Afirka su ba shi goyon baya tunda ƙwararri ne su ma na Afirka suka yi bincike ilimin da Allah ya ba su suka hiddo wannan maganin. A wannan lokaci da ake ciki na takaddama da cutar corona domin kawar da ita daga lokacin kasashen duniya baki ɗaya. Samar da maganin wannan cuta ko ta hanyar gargajiya ko kuma ta zamani ya zama wajibi ga masana ta wannan ɓangare. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To a Najeriya hukumar EFCC ta ce za ta sake gudanar da tsohon gwamnan jihar Abia Oji Uzo Kalu a gaban kuliya. Dangane da zarginsa da wawure kuɗin jama'a da kuma halasta kuɗin haram da ya haura naira biliyan 7. A jiya ne kotun kolin Najeriya ta soke hukuncin da wata babbar kotun ƙasar ta yi masa bayan ta gano cewa alƙalin da ya jagoranci zaman kotun ba shi da hurumin yin hakan. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Ibrahim Isa. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa wato EFCC ta ce ta ji takaicin koma bayan da aka samu sakamakon warware nasarar da ta yi a babbar kotun tarayya da kotun kolin Najeriya ta yi. Amma ta kammala shirin sake shigar da karar tsohon gwamnan jihar Abia, Oji Uzo Kalu, da sauran waɗanda shari'ar ta shafa, saboda tana da isasshiyar shaidar da za ta gabatar game da zargin da take musu na wawure dukiyar gwamnatin jihar Abia fiye da naira biliyan 7 lokacin da yake kan kujerar gwamna. A jiya ne dai kotun kolin Najeriya mai mutum 7 wadda mai shari'a Amina Augi ta jagoranta ta soke hukuncin da wata kotun tarayya da ke Lagos karkashin jagorancin mai shari'a Muhammad Liman ta yi bayan ta fahimci cewa alkalin kotun ba shi da hurumin jagorantar shari'ar kasancewar ya samu ɗaukaka ya zama alkalin kotun ɗaukaka ƙara a lokacin da yake tsakiyar shari'ar. Amma duk da haka sai ya koma kan kujerarsa ta alkalin babbar kotun tarayya ya yanke hukunci inda ya kama tsohon gwamnan da laifi har ya yi masa ɗaurin shekara 12 a gidan yari inda ya fara zama a gidan kaso tun a watan Disamban bara. 'Yan magana dai kan ce shari'a saɓanin hankali. Kotun kolin Najeriya a wannan lamari warware hukuncin ta yi ta ba da umarnin a sake shari'a, amma kuma bata ce tsohon gwamnan jihar Abiyan ya yi laifi ko bai yi ba. Don haka ne ma na tuntuɓi barista Nasiru Adamu Aliyu, lauya kuma malami a kwalejin horar da lauyoyi ta Bagauda da ke jihar Kano domin fashin baki. Kotu ba kallon ko ya yi laifi ko bai laifi ba. Hurumi ake kira. Shi hurumi kuma shine kinshiki ran shari'a. Saboda haka tunda alkali ba shi da hurumi ya yanke hukunci, to hukunci duk da yanke ya tashi a banza. Amma abin da yake sabo anan shine kaga shi ECJ Administration of Criminal Justice Act wanda ke 2015 aka kawo shi. Ba fassara shi ba sai yanzu kotu ta fassara shi. Shi wannan sashen abin da ke cewa in alkali ya yi nisa ko ya ji kes kuma ya kasance aka ɗaga masa matsayi zuwa kotun koli, to sai suka ce yana da dama ya dawo ya saurari wannan ƙara ya ƙarasa ta. To amma abin da su kotun koli suke cewa shi wannan sashen ya saba tsarin mulki. To tunda ko an ce ya saba tsarin mulki, to kaga kuma su ne ƙarshe masu bada fasara sun bada fasara. Ganin cewa tun a watan Disamban bara tsohon gwamna Uzo Kalu ya fara cin zaman fursuna, gashi kwatsam kotu ta warware hukunci. Na tambayi barista Nasiru Adamu Aliyu ko mecece makomar waɗannan watanni da ya yi a gidan maza? To wannan zama da ya zama zaman mala, ma'ana ba shi da wani tasiri, ba shi da wani abu nan, kuma ko da an yanke masa hukunci to ba za a kirga shi a cikin zama da ya ba, sai dai sake daga sabo in misali an ji shari'a kuma an sake tabbatar da laifi, in kuma tabbatar shi kenan. Idan misali shi Uzo Kalu abin da ta tambaya shine wani haƙƙi yake da shi kuma tun daga shi kenan ba hukunci
kuma an ya zo na kurkuku. Abin da ake tare wannan kana jin kana da wato wani hakki to sai kai ƙara su EFCC da babban attorney general na ƙasa akan sun kai shi kurkuku bayan bai laifi ba. Misali sai ake malicious prosecution kenan. So ma'ana an kai ka kotu kaiwar gilli. Mr. Oji Uzo Kalu dai ya zama gwamnan jihar Abia ne da ke kudu maso gabashin Najeriya daga 1999 zuwa 2007. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya. 7:15 a Abuja, Najeriya da Yamai a Nijar, Umaima Sani Abdulmomin ke gabatar da shirin safin daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labarai da muka wallafa da kuma samun ƙarin bayanai akan annobar coronavirus. To a farkon shirin kun ji cewa 'yan majalisar wakilai da dattijai a Amurka sun aike wasiƙar buƙatar shigar da Taiwan cikin mambobin hukumar lafiya ta WHO. To madalla, yanzu kuma sai filin gane mina hanya. Arewacin Najeriya ta fuskanci yawaitar mace-mace a 'yan makonnin da suka gabata. Bincike ya nuna cewa mafi yawan waɗanda ke mutuwar tsaffi ne, kuma mutuwar na zo musu ne bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. To sai dai abin da bincike bai tabbatar ba shine ko mace-macen na da alaƙa da annobar corona ko kuma a'a, da kuma dalilin da ya sa asibitoci ba sa karɓar marasa lafiya. BBC ta tattauna da wasu daga cikin 'yan uwan mamatan don jin halin da suka tsinci kansu kafin da kuma bayan rasuwar 'yan uwan nasu, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton na musamman da Jabir Mustapha Sambo ya haɗa mana. Sadiq Salisu ya rasa mahaifiyarsa da kanwarsa da kuma kawunsa duka a cikin kwana ɗaya. Mahaifiyarsa mai shekaru 72 ta rasu bayan fama da zazzabi mai zafi a gidanta bayan da aka gaza samun asibitin da zai karɓe ta. Wato mun je asibiti da zan su ba mu gado. Akwai surukinmu Dr. Shehu ya ɗauko abin blood pressure ya auna ta. Sai na ce mishi to ya kamata mu samu plan B domin asibiti an ce ba sa karɓar patients in an je. Na ciki ma duk sun sallame su. Sai muka tafi primary clinic babu likita. Daga nan dai muka jikin nata yana ta wahala sai muka ƙara canja sai muka tafi barewa clinic. Muka samu da likitocin suka duba ta suka ce sai dai sai mana referral to AKTH. Patient ɗin da suke asibitin ma sun sallame su. Sai muka ce to wahalar da mu za a yi domin zuwa AKTH ba karamin tashi hankali ne shi ba. Sai muka dawo nan ba ke muka zo wani babban chemist muka sayi ruwa wajen guda 6, alluran email da waye muka siya muka kira likita ya zo gida ya sa mata. Ta kwanta wajen karfe 1 muka yi sallama. Saboda haka sai aka mata allura ta email ɗin ta malaria. Bayan mun fita sun ce mana dai ba a wuce karfe 3 ba Allah ya karɓe ta. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Allah ya sani rashin asibiti ya ba mu mu'ukkar wahala. Da asibiti muna zuwa aka admitin ɗinta suka ɗora mata ruwa da allurai da abubuwa za ta iya saboda jikinta ya mutu gaba ɗaya domin ba ta iya cin abinci. Magana ta Allah da Annabi gwamnati ya kamata ta tashi da ta hoɓasa. An cutar da al'umma shugabannin mu su ji tsoron Allah. A matsayin da ake a yau baka da lafiya za ka je asibiti babu likita, za ka je asibiti babu magani. Baka da in ka je asibitin likitocin ma tsoron ka suke. Ke hulɗa da mara lafiyan ma ba sa su. Na gaya maka in banda ɗan uwana ne gida na bi shi ma shi da fushewu shi ne duba mahaifiyata. Yanzu idan ka je da asibitin da ka sani a jihar Kano ba wani asibitin za ka je ka samu fully equipped da kayan aiki da ma'aiki da su likitocin a tsaya ma a saurare ka. Likitocin tsoron patient ɗin masu ke. Yayin da Sadiq da 'yan uwansa ke juyayin rashin mahaifiyarsa, kwatsam sai ga labarin rasuwar kanwarsa da kawunsa. Wani abu mai ƙara tada hankali shine irin yadda Sadiq ya ga ana tururuwa da gawawwaki a makabartar da aka binne mahaifiyar tasa. Dan da mahaifiyata ta mutu muka je makabarta mutum 12 aka irga daga karfe 9 zuwa 10 cikin awa ɗaya kenan mutum 12 aka lissafa sun mutu. A wata anguwa ta daban duk dai a cikin kwadai birnin na Kano. Uwani Umar Musa ita ma ta rasa yarta Zara'u bayan fama da zazzabi da ciwon kirji. Babban abin da ya fi tsaya Uwani a rai bai fi irin yadda aka rasa likita ko ma'aikacin jinya da zai kawo Zara'u ɗaukin gaggawa ba duk da sun shafe kusan kwanaki 2 a asibiti. Haka Uwani ta rika kai komo wurin ma'aikatan asibitin. Yayin da Zara'u ke kukan numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. A ƙarshe dai ta ce gagarin kunan. Tun safe ƙarfe 8 har daren nan ba likitan da gurinta babu nasu da gurinta.
Ta ce mami ki gaya musu don Allah rana su zo su taimake ni. Sai mun agajin gaggawa. Numfashi na yana ɗaukewa. Sai na ce mata to sai na je na musu magana. Sai suka ce ai likita ya ce zai zo karfe 8 likita zai zo. Na za ta koma ce kun ce likita zai zo karfe 8 yanzu muna karfe 2. Ta ce mami ba su taimake ni ba? Su zo su taimake ni numfashi na yana ɗaukewa. Na ce Zara'u ki roki Allah ya taimake ki. Likitocin nan ba su da niyyar taimako. Sai wannan mata wannan nasu ne ta da ni. Ai daga sama ne aka ce da mu aka ce likitoci su je na taɓa mara lafiya. Duk asibitin da ka je a ce ba likita an ce kar a taɓa mara lafiya da haka aka yi har karfe 4 kusan lokacin za ta mutu. Ta ce mami gaji na ne min ciwo don Allah ki ce musu su taimake ni su agaza mu su yi min agajin gaggawa. Na ce Zara'u yanzu ba magana taimako saboda suna tunanin